Babban abin da ya fara ba su tsoro a yanzu shine Iran abu biyu ta yi. Na farko ta mai da martani a nan take bayan da aka kai hari aka kashe mata shugaba. Kana kuma Amurka ta ce Iran na nema a zauna amma Iran ta fito ta ce a'a. To kasancewar ku masana ne kan al'amuran da ke tafiya a gabas ta tsakiya. A iya hasashen da kai tsawon wani lokaci kake ganin Iran za ta iya ɗauka tana kai hare-haren da take kaiwa yanzu haka ba tare da ta gajiya ba? To yanzu ba za ka iya faɗin haka ba domin tsawon wannan lokacin yanzu Iran har yanzu makamai masu linzamin da take amfani da su ƙanana ne. Har yanzu jirage masu tuka kansu drones da take amfani da su ƙanana ne. Har yanzu maganan da ake bata fara fito da manyan makamanta ba. Har yanzu ba ma a fara ma yakin ba a ira abin da take nunawa. Domin dabarun yakin da ta yi amfani da shi a watan Yuni irin shin yanzu ta fara amfani da shi. Za a tura makamai masu linzami masu yawa kuma masu arha masu sauƙin kuɗi da kuma drone shi ma mai sauƙin kuɗi za ta tura shi mai yawan gaske. Zai rikita reda ɗin da suke na su Amurkan da na su Isra'ilan wanda suke kakkaɓo aiki sannan sai a yi mixing da ƙananan masu ƙarfin gasken wanda su ne suke zuwa su je su yi hitin target. Saboda haka ƙarfin yakin su kansu Isra'ila da su Amurka ba su san iya wani irin lokaci za su kai ba. Shi yasa ka ji suna kiran 'yan satuttuka. Ba za su taɓa gaya ma cewa yanzu wai za su zo su mamaye Iran ba su cire gwamnati kamar da suka yi a Iraki. Sun tabbatar wannan sun lissafa wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Zancen sojoji su shiga da ƙasa su mamaye Iran sun tabbatar duk lissafin su wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, sun san da shi. To amma da yake irin kuɗaɗen da ake kashewa a cikin makamai da ake da su a duniya, ɗaya daga cikin waɗanda suke da tsadar gaske su ne waɗannan makaman da suke kakkaɓo makami mai linzami, air defense. Waɗannan makaman wanda ake amfani da su a air defense sun fi kowane makami mai linzami tana daga cikin wanda suka fi tsadar gaske. To idan yanzu Iran ta harba nata masu yawan gaske masu sauki suka zo suka yi amfani da su suka karar da su, to suna cikin barazana. Domin na farko ba ma iya kakkaɓo makamai masu linzamin Iran ɗin suke ba, saboda Iran ɗin tana ci gaba da kai hari cikin garuruwan Isra'ila har maganin da ake yi yanzu a nan, da kuma sansanonin sojin Amurka da suke dukkanin ilahir waɗannan ƙasashen ba iya kakkaɓo su ba. So haka wancan karan da Isra'ila ta ga an shiga kwana na 10 ta tabbatar kuma makaman da take da su na kakkaɓo makami mai linzami sun zo ƙarshe sun kusa ƙarewa saura kiris, shi sa suka yi sauri suka nemi a yi tsagaita wuta. Wannan karan ma idan har aka tafi da nisa, Iran tana da makamai masu linzami masu yawan gaske ƙanana da manya. So da haka bata fara fito da manyan ba a yanzu, da ƙananan take amfani da su. Idan har ta yi ta amfani da ƙananan kuma tana ƙarawa da su Isra'ila da Amurka waɗancan da suke kakkaɓo makamai masu linzami, to za su nemi tsagaita wuta, za su nemi a zauna. Babban abin da ya fara ba su tsoro a yanzu shine Iran abu biyu ta yi. Na farko ta mai da martani a nan take bayan da aka kai hari aka kashe mata shugaba. Kana kuma Amurka ta ce Iran na nema a zauna amma Iran ta fito ta ce a'a, ita ba nema take a zauna ba, bata faɗa haka ba. Saboda haka wannan ya tsorata Amurka kwarai da gaske, kuma a yanzu haka inda za a zo a ce za a zauna din, Amurka ita ce ta farko da za ta fara cewa a zo a zauna din. Shin akwai ƙasashen da kake ganin za su iya fitowa su taimaki Iran idan wannan yaƙi ya ci gaba? Babu ƙasar da nake ganin za ta shiga wa Iran wai a fito fili a faɗa gadan-gadan, domin manyan aminan Iran ɗin kusan su da kansu yanzu ayyuka suna gabansu. Kamar misali, mutane in suna kallon Rasha za ta iya shiga wa Iran. A Rasha shekara 4 nan da Putin yake yaƙi da Ukraine, shi ma taron dangi ake masa yanzu haka, wanda Turai gaba ɗaya ta haɗe masa kai tana masa taron dangi, wanda Iran ta taimaka masa kwarai da makamai. Saboda haka babu mamaki ya iya taimakon Iran da makamai. Sai ƙasar China, wanda a yanzu bayanai sun nuni da cewa duk waɗannan makamai masu linzamin ma da Iran take iya amfani da su, radar ɗin China take amfani da shi, wanda da shi ɗin ma take amfani take samun wato target ɗinta yake tafiya kusan yadda ake so. Duk da ita kanta natan Iran ɗin tana da nata fasahan, to amma da alamu bayanai wanda ba a tabbatar ba sun ce China
tun kafin dama wannan yakin ya zo ya faru, China tana ta taimakawa Iran da harkokin fasaha na radar. Banda waɗannan bana ji akwai ƙasa ga dangane da za ta shigo. To amma abin da za ka gane shine ita fa Iran tana da fuka-fukai. Wannan fuka-fukan duk da an rage musu ƙarfi, kuma rage musu ƙarfin ne ya sa ma aka iya kawo Iran ɗin hari, ake neman ta da yaƙi tun bara har da zuwa yanzu. Amma inda fuka-fukanta suna nan, to su ne su waye fuka-fukan Iran, kamar Hezbollah a Lebanon, kamar Hamas a Gaza, wanda kaga duka sun je sun lalata sun karkashe mutanensu, sai kuma Houthi wadda take a Yemen, sai kuma kungiyoyin gwagwarmaya masu makamai wanda Iran ta raina a Iraki wanda ake kira Popular Mobilization Front. Waɗannan dukkaninsu za su iya addabar Amurka da kadarorin Amurka. To amma a yanzu misali kamar Hezbollah, duk da na ga sun shiga yakin suma kusan ɗazu sun kai hari, kuma amma Isra'ila tana ta kai musu hari. Tun da dama Isra'ila tun da aka tsagaita wuta tsakaninta da Hezbollah a bara, ta ci gaba da kai hari cikin Lebanon, tana kashe fararen hula. Saboda haka aikin ta kenan dama ita, idan kungiyoyi sun kai mata hari to sai ta koma kan fararen hula kamar yadda ta yi a Gaza. Iran ba na jin akwai kasar da ta shigan mata in ba irin waɗannan kungiyoyin ba, kamar Houthi da kuma na Iraƙin wanda za su iya shiga din, da kuma ita Hezbollah da ta shiga a yanzu. Kana ganin Iraniyawa za su jure, ba za su ja da baya ba? To ai Iraniyawa ba ragwayen mutane ba ne. Bayan da aka yi wannan juya halin, ai sai da aka zugo Saddam a 1980, shekara guda bayan juyin juya hali aka zugo Saddam, sai da ya shekara 8 yana yaƙi akan Iran. Shekara 8 yayi, kuma Saudi Arabia da Kuwait da Bahrain da Dubai dinnan dukkaninsu su ne suka tattara kuɗi suka ba Saddam Hussein ya zo ya yaƙi Iran, aka ba shi makamai. Amma Iran shekaru 8 suka yi, shekaru 8 ɗai ana yaƙi da su, kuma ba a gajiya ba, kuma ba a kada su ba a cire wannan ba. Saboda haka wannan ba komai bane a yanzu ma su a wurinsu, ba ma komai bane, so da su mutane ne wanda sun daɗe a duniya, sun fi shekara 7,000 a duniya. Mutane ne wanda sun san menene rayuwa, sun san menene ilimi, kuma sun iya yaƙe waɗanda tun a duniyar da ya shiga jininsu, ya shiga cikin rayuwarsu, sun san da shi. Wannan ba wai wani abin mamaki bane idan aka ga wai Iran ta ɗauki tsawon lokaci ana yi. Shin ko akwai wani kalubale da kake ganin Trump zai iya fuskanta a siyasance kan wannan yaƙi, la'akari da cewa kamar Amurkawa ba sa son wannan faɗa? To babban kalubalen da Trump zai fuskanta shine na tattalin arziki. Idan ya ci gaba da biyewa Isra'ila, kuma tattalin arzikin Amurka ya karye, saboda yanzu daga fara wannan yakin mai yayi tsada a yau, farashin gwal ya yi sama. Abubuwan nan guda biyu suna taka rawar gaske a tattalin arzikin Amurka. Idan Iran ta ci gaba da rufe mashigin Hormuz, mai kaso 25 cikin 100 na duniya ya daina wucewa, kamar yadda ta fara fasa tankokin mai wayanda suka wuce na Amurka da na Ingila a ɗazu. Idan aka ci gaba da yin wannan, to tattalin arzikin Amurka zai gurgunta sosai da sosai. Za a samu tashin farashin kayayyaki. Wasu jihohin ma ba lalle bane idan aka yi nisa su iya samu su biya wasu basussuka ko kuma albashin wasu ma'aikata. Wasu kamfaninnikan za su tsaya cak, musamman masu harkar mai da iskar gas a ƙasashen Larabawa, saboda ba su iya fitar da kayayyaki ba. Wannan shine babban ƙalubalen da Trump zai fi fuskanta na tattalin arziki. Na biyu kuma shine na sadaukar da rayukan Amurkawa da kuma waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon gangancin kaiwa Iran hari ɗin da ya yi. To daga ƙarshe, Ismail M. Ahmad, wa kake ganin zai ci ribar wannan yaƙi? Iran za ta iya rama abin da aka yi mata, ko kuma dai manufofin Amurka da Isra'ila za su iya samun gindin zama, ma'ana dai za su yi nasara a wannan fafatawa? To ya danganta da yadda mutane suka kalli mai nasara. A irin wannan yaƙin ba za ka kira nasara ba. Na farko, su Amurka da suka zo canza gwamnati ba za su taɓa samun yunkurin canza gwamnati ba. A daina wannan jamhuriyar musulunci ɗin, a kawo ɗan koransu ko karan farautar su irin wanda suka kai a Syria, sai abin da aka ga dama, sai yadda aka yi da shi. Mutanen gari, mutanen ƙasa ba za su taɓa goyon bayansa ba.
ba za su taɓa goyon bayansa ba, domin an haife su sun tashi haka, kuma sun nuna haka sama da mutum miliyoyi a dukkanin birane tun daga ranar Asabar har zuwa yau suke fitowa. Kuma Amurka ta ma haƙura da wannan zancen sauyin gwamnati. So haka idan ba ta sauya gwamnati ba za ta taɓa cin riba ba, ba ta ci yaƙi ba kenan. Ita kuma ɓangaren Iran za ka ce ta ci riba, za ta ci yaƙi, saboda an zo a cire gwamnati kuma an kasa sauya wannan tsarin na gwamnati. Illa iyaka asara da za a yi ta fararen hula da kuma asara ta kadarori waɗanda daga gayya suke jefa musu bama-bamai akan fararen hula da kuma kadarori. Wannan shine babba asarar da ita Iran za ta yi, wanda kuma tun a yanzu ma an fara kashe mata fararen hula sama da mutum 500. Saboda haka za a iya cewa ummul aba'isin abin an zo sauyin gwamnati ne, amma kuma ba lalle a samu ba.